Abubakar Bashir Maishadda an haife shi a ranar 2 ga watan Agusta a shekarar 1988 a unguwar Ɗandishe, ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano. Ya girma a Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Maishadda ya halarci makarantar Shukura International Nursery and Primary School, Kurna, don makarantar nursery. Daga baya ya koma Gadon Ƙaya inda ya ci gaba da karatun firamarinsa. Abubakar Bashir Maishadda ya samu diploma ta ƙasa a harkar fim daga Jami'ar Northwest da ke jihar Kano. Sannan ya haɗa kai da Kabiru Jammaje wajen shirya fina-finan Turanci irin su Haske da Duhu a shekara ta 2016, In Search of the King a shekara ta 2018, This is the Way a shekara ta 2018. Sign of respect and honor to this palace. And this palace is obliged to protect them. As for that Dumana king, his treatment of this palace is not only stupid, but insane. What does he think of himself? Abubakar Bashir Maishadda ya auri ɗaya daga cikin mata 10 da suka fi kyau a masana'antar Kannywood, jaruma Hassana Muhammad. Allah ya bada zaman lafiya. Abubakar Bashir Maishadda ya kawo masana'antar Kannywood ci gaba sosai ta hanyar canza yanayin salon aiki. Masana'antar fim ɗin Hausa ta Kannywood ta gano ba wanda zai kawo mata ci gaba da nishaɗantar da al'umma da ilimantar da su kamar Abubakar Bashir Maishadda. Allah ya ƙara ɗaukaka. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayataccen